Kada ku manta ku yi subscribe sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Yadda yadda ta rasa ranta cewar mahaifiyar Ummita wata hira da aka yi da ita, amma kafin nan ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Yana ta zuwa kullum ya ce sai ta fito ta ce ba ta fitowa, sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni sai ni buɗe, ina buɗe bankaɗi ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa, ina kururuwa ina ihu. Mutane sun ka zo kayan a kai ta asibiti. Allah ya yi. Wurin karfe nawa ne wannan abin ya faru? Kuma karfe 9:30. Ku kaɗai ne a gidan, babu wasu maza ko inda za su iya kawo tallafi? Babu kowa, yara na ne kawai mata a gidan. Yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa ba mutane sosai, ina ta ihu ina neman mutane. Can Allah ya kawo wani shi ma ya haura ta wanda ya taimaka, ashe ya riga ya aibata ta. Sanda ya shigo gidan kenan rufe kofaye da ku a ciki sai wallahi ni dai ina bukata a kwato min hakkina. ya haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne? Sun daɗe suna tare, amma ta yi aure ta bashi sun rabu. To kuma sai Allah ya kawo mijin dai sun ka rabu da shi. To shi ne kuma sai yake ta bibiyarta, dole wai sai ta hito ya ganta ko da yaushe, kuma ita ba ta son kullum yana zuwa. Daman yana shigowa cikin gidan ne ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗaki. Ba a son ya shigo haka kawai, da yake shi bai da ganewa. To shi ne yake shigowa, ba masu mu yi ta kura shi, mu yi ta kurarsa baya tafiya. To shi ne idan ni ce zan je a haɗa ma police station, kin gani shi ne yara na su ce ɓata suna ne, don yarinyar mu za a ɓata mata suna. To shi ne nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta, ya mirɗe ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuka, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shi ne ya fito mana da shi, shi ne an ka rufe shi, an ka ce baya zuwa ko ina, ya kwace ya tsere sun ka kamo shi. Yanzu kenan an riga an kama shi? An kama shi yana hannu. Mutumin da ya zo taimakon da ta taga ya shiga. Ita ce yake ta fara koko? Ita ce yata ta fara mace, amma akwai ma yayanta guda 2 maza. Amma kuna tunanin akwai wani abin da ya sa ya zo ne ya kashe ta koko da ya haka nan? Saboda ya lura ba ta so ne, ba za ta aure shi ba. To shi ne in ya kira ta ta waya ba ta dagawa. To shi ne ya taho wurinta yana ta buga kofa ta ki budewa. Ya kai awa guda yana buga kofa. Can kuma sai ta ce mama ki tashi ki kare min inci na, ki ce ya tafi ya bar miki gidanki. Sai na je ina bude kofa sai ya banke ne ya shigo ya dinga cakarta da yuka cikin ɗakinta. Daman ya riga san inda ɗakinta yake? Ya san inda ɗakinta yake, dan da dai haka ɗaya ka shigo muna kawai, ba excuse. Amma ba ku taɓa kai ƙara tun da ba kwa son abin ba? Ba mu taɓa kai ƙarar shi ba, sai dai yayanta ya kora shi ya fitar da shi. To shi ne daga baya an ka ce za a fara kai shi wajen 'yan sanda. Ko kun san inda suka haɗu tun farko? Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi, tana tare, ya ce a ba da lambar ta. Ta je sayan turare, shi kenan fa sai ya dinga waya da ita, yana zuwa gidan yana tsare bakin kofa, ya ƙi rabuwa da ita har ta yi aure. Amma bayan da ta yi aure kenan ya kyale ta sai da ta fito ne sannan ya ci gaba da bibiyanta? Bayan da ta yi aure sun rabu. To shi kuma lokacin mijinta sai ya ga kamar chatin su suke yi a lokacin da shi,
kuma chatin ɗin tun na da ne sai ya dinga cewa suna tare. To shi ne kawai abin da na sani. Shi ne ma za a iya cewa kenan abin da ya jawo rabuwar aurenta da wancan. Ba shi ba ne, Allah ne dai ya raba su kawai. Komi kin san kaddara ce ta Ubangiji. Auren su ne sun kai. Amma to ko ta taba mai alkawarin cewa za ta aure shi ne tunda har ya kasa rabuwa da ita yake ta bibiyanta haka? Lokacin dai kafin ta yi aure ta ce za ta aure shi. To saboda uwayen ubanta sun san yanayin abun, sun san duk ba za su iya cutar da ita ba, sun gane cewa akwai matsala kuma na yarda da haka. Dan da dai dangin ubanta ne ba a canza su, abinda sun kace shine idan alheri ne gare ta za su yadda, sun hango akwai matsala ne shine suka ce ba za su ba da yarinyar su ba. An ka hankura sai ta zo ta aure wannan, shine kawai. To duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka sai ka danna mana alamar lakin. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi hakuri dan Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Hausa TV.